ni matsalata ina son soja, cikakken sojoji. So nake in tsaya lamba ɗaya a soja in Allah so ya yarda. Allah ya yarda. Ni kowa da yake son soja, ni ina son soja. Ina son soja. Allah ya bada sa'a. Allah ya bada sa'a. Ni ɗin ne Kundis, Allah ya bai sa'a. Allah ya bai sa'a a soja. Taimako, akwai taimako a soja in Allah ya yarda. Allah ya bamu soja, Allah ya yarda. Bata so in je soja, wa sunanta Rakiya. Rakiya mene miki? Ni Rakiya mene miki? Saboda mene miki? Allah ya ne za a ban soja kuma kike zuwa kike cewa ba za a ban ba. In Allah ya so ya yarda za a ban soja. Soja marmari wasa ne. Yanzu in na zo nan gidan, layi na gyara gidan. Kalli gidan nan. Kalli gidan nan ya ɓaɓure. Gabaki ɗaya ɓaɓure. Allah ya ban soja. Kalli kayan da nake haɗawa. Kalli kujerori. Kalli sufa-sufai. Kalli ba. Dan Allah kalle su. Kalli sufa-sufai wanda nake haɗawa. Allah ya bani soja. In Allah ya bani soja ba zan ƙara yin wannan aikin ba. Allah ya sa soja.